kawai da ka shiga cikin gida sai bala'i sai mugu abu ba kaza ba ki san mulkin dan shege ake ciki ba wanda bai san daraja al'umma ba inda ba ta ganewa dukkan to mai kantun ke yau yanzu abincin da haka ci kwana biyu wanga mulkin dan tsayar da bai gada arziki ba shi ne haka ce yawan kwana guda tiyan masara da 250 yanzu sai ka ba da 550 a baka tiya ka ga da yan kana cin tiya yanzu kudin tiya biyu da ka bada a tayi ba a tayi ta lokaci guda amma da ka shigo gida za ka Allah ka isa mana gaba yiwu bada Allah ne za to in ka daya barawa ne an haka ma yana can dole a tabare yanzu kasar ga ka san bude shago ya adwa an bude shago ma adwa an bude shago ajiyawa to tsakanin da Allah dole mu tashi tsaye to kuma ba ƙarfin imani bane wai mika sasa ta shafin ga saboda Allah da annabi ba abin da ya kawo sasa ta ga banda wanga matsayaci wanda bai ga arziki ba ya kamar shi abincin kwana biyu shine aka ce yawa yini guda yi kai kaga wanda an kawo zuga barawo ya kawo shi to Allah ko shi mana magani Allah shi mana magani wai yaro ya ce wai mun da suka yi yanzu za su fara waye ga da iska abu mun da cikin waye iska mu cikin mun da cikin waye kake wallahi cikin waye mu muka yi waye Allah shi yadda kai da waye Allah da yadda mu duka ni na tafi to Allah ka ga da gida ni ma shiga naka gida bare in mina zama ban san su kan nan ta bare ka ga le ko ai ba a ba mu bare wallahi don mai mutane ne albishirun ku masu kallon mu a yau shafin masu ma Nigeria News Update da kuka sani a kafar sadarwa ta Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram da sauransu. A yanzu mun bude muku sabon channel ɗin wato masu mati inda za mu kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Shirye-shirye waɗanda suka haɗa da 'yan uwa a da filin mawaƙa, filin yadda na fahimci harkar Islamiyya da kuma ilmantarwa, faɗakarwa, tunatarwa da kuma nishaɗantarwa. Kada ku manta muna da masu rediyo da kuma comedy ɗinmu waɗanda muke kawo muku a Masuma TV a kowane mako. Ku ci gaba da kasancewa a Masuma TV a shafin YouTube sannan ku yi subscribe ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane. Mun gode da